za ku sha mamaki, ku shirya shan mamaki. Kwanan nan za ku sha mamaki, ku shirya shan mamaki. Kwanan nan za ku sha mamaki, ku shirya shan mamaki. Kwanan nan za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Zan zama sele, na sai sabuwar mota, na bar yawo a ghetto. Wayoyi na guda biyu, da iPhone da Samsung. Zan yi bindiga a TikTok, waƙoƙi na su ɗaukaka. Girman kai na ɗan buga, zan canja budurwa. Zan kai mama na Makka, za ka gana da Kaba. In gina mata gidan miliyon 100 ta sha AC da fanka. Zan tara abokai manya-manya da celebrities, silin da Hamis Bureka. Gani na da su zango sai ya ishe ka. Dangi na za ku shana, abinci VIP kowane loma za ku haɗa ta da nama. Zan ba da mamaki, na yi watsi da 'ya'yan banki. Mamaki. Za ku sha mamaki yayin da zan buɗe muku aiki. Mu fasa mai tafila mu wuce ba mai taka mana birki. Yan mata za su zama neman mu kaman kudade a banki. Zan gina gida in sai mota mai tsada malam zo ka ga mulki. Kwanan nan followers din mu cikin TikTok za su ba su mamaki. Sai su fi miliyan 11,500 a maki. Kwanan nan zan kai mama ta shana, can kasar waje zan kai ta mata da Abuja ko Ghana. Baban mu ya huta, alwala da swan gota har sai ya manta da buta. Dangi nasi hutu a kasar waje, ba kama hannun yaro kowane sati baba za mu gwangwaje. Kwanan nan za ku sha mamaki, ku shirya shan mamaki. Kwanan nan za ku sha mamaki, ku shirya shan mamaki. Kwanan nan za ku sha mamaki, ku shirya shan mamaki. Kwanan nan za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Dan sambo ne, dan sambo ne, dan sambo ne.